Buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin Farfesa Abubakar Usman Riba zuwa ga malaman addini masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu a ciki, da ma masu ƙoƙarin rura wutar faɗan ƙabilanci, da ma yadda ake mana bita da kulli da kawo faɗan ƙabilanci a tsakaninmu domin mai da al'umma mu koma baya. Muna da 'yan kasuwa, muna da 'yan siyasa, muna da sarakuna, muna da manoma, muna da makiyaya, muna da malamai, sannan kuma muna da bakin hauri. Duka idan aka ce maka fidda wa a tauraro, na tabbatar da kila za ka iya cewa malamai su ne taurarin Najeriya. Wannan ta sa ni kira su da wannan suna na taurarin Najeriya, malaman addinin musulunci. Akwai dalilai da dama da yasa ni kira su da wannan sunan taurarin Najeriya. Dalili na farko dai shine duk yadda ake son a zuban musu da mutumci, a zuban musu da kima, a nuna ba su daraja, a nuna cewa ba su da kima a cikin al'umma, so alhamdulillahi Allah ya kare musu mutumcin su gurgudu dai suna da wannan mutumcin. Idan kaga wani ya nuna malamai ba sa da daraja, to shine a wajensa ba sa da daraja, amma wajen masu albarka da masu daraja sun san malamai suna da daraja. Misali ɗaya da zan iya bugawa anan shine akwai wani matashe wanda ya taso, wanda gurgudo ina ɗan jinjina masa irin yadda yake kokari yana ɓamɓaro wasu ayyukan da aka yi wasu almundahana a cikin gwamnati, ya fallasa kuma ya yi bayani, wanda wannan abin da yake aiki ne mai kyau wanda ya kamata a rinka yi domin faɗakar da 'yan siyasanmu su san cewa ga nauyin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora musu. Yana wannan aiki mutane na ta jinjina masa, mutane na ganin kimarsa, tauraronsa na haskakawa, yana ƙara samun ci gaba, diflomin gaba yana samun ci gaba. To can sai ya taɓo darajar malamai, yana taɓowa sai tauraro ne sai ya dushe, sai tauraron malamai sai ya sama, wanda yake nuna ma har yanzu malamai suna da daraja. Wannan ba ina faɗi ne ba don fadanci ga malamai, a'a don sanin darajar malamai ne, kuma ba wanda zai san darajar malamai sai mai daraja. Alhamdulillah, malamai suna da daraja, malamai suna da kima. To wayannan malaman da Allah ya bamu a wannan ƙasa, da Allah ya daga darajar su ya ba su wannan daraja, ina da wasiƙa ɗaya wadda nake so in aika zuwa gare ku, kuma ina son ku yi amfani da wannan lokaci ku debi wannan wasiƙa, kuma ku yi dibe ta da idon adalci, ku yi ƙoƙarin don Allah ku yi abin da ya kamata game da wannan wasiƙa da zan tura muku. Wannan kima da darajar da Allah ya yi muku, ku riƙe wannan kimar kuma ku riƙe wannan daraja. Akwai malamai daban-daban cikin ƙungiyoyi daban-daban. Akwai malamai wayanda ke da ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da shari'a a cikin Najeriya gaba ɗaya, Supreme Council, wanda wayannan malamai a kowace ƙungiya cikin ƙungiyoyin musulmai na Najeriya suna da wakilai a cikinsu. Wannan wasiƙa kai tsaye za a aika ta zuwa ga Supreme Council. Sannan akwai Jama'atu Nasarul Islam, wanda mai alfarma sarki musulmi ke jagoranta, wanda kuma akwai gaggagaggan malamai a cikin wannan Jama'atu Nasarul Islam na Najeriya. Wayannan malaman ina tura muku wannan wasiƙa, kuma ina fata za ku karanci wannan wasiƙa, kuma za ku yi la'akari da abin da ke cikin wannan wasiƙar da zan tura muku. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi guda biyu na izala. Akwai ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ɓangaren Kaduna, wanda Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta. Wayannan malaman da suka yi tattaru a cikin wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ina aika muku da wannan wasiƙa,
ku dibe ta da idon basira, kuma ina fatar wannan ta same ku a cikin zuciya, buɗaɗɗar zuciya, domin aiki da abin da ke cikinta da kuma ƙoƙarin ganin cewa an walwale wa'annan matsaloli da nake so in tattauna, da kuma ganin kimar ku da ganin cewa lalle idan kuka sa abu gaba, musamman inda yana da muhimmanci kamar wannan da nake so in tattauna a kansa, to ina sa ran lalle insha Allah Najeriya za ta saurare ku kuma za ta yi muku da'a, za ta yi muku biyayya. Sai kuma bangare daya kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, wadda ake cewa kungiya ta bangaren Jos, wanda Fadilatu Sheikh Sani Yahya Jingir hafizahullah yake jagoranta. Wannan kungiya ita ma kanta tana tattare da manya-manyan malamai a cikinta, wanda kuma su ma kansu suna fada aji a Najeriya, suna da kima, suna da daraja a cikin Najeriya. Yan Najeriya na ganin kimansu, yan Najeriya na girmama su, yan Najeriya na saurara musu. Wannan wasiƙa ce ta musamman zuwa gare ku. Sannan kuma akwai wato malamai wayanda ke jinginawa ga salafiyya, wanda suna da dama a kowace jiha, suna da yawa a kowane yanke, suna da kima a kowace wani bangare cikin jihohin nan namu, bangaren salafiyya, wanda duka malamai ne masu daraja, masu kima a Najeriya, wanda muke kira zuwa gare su, muke aika musu wannan wasiƙa kai tsaye zuwa gare su daga wannan masallaci na mai girma sarkin yakin Gage, sarkin yakin daular Usmaniyya. Wannan wasiƙa muna buƙatar ku karance ta kuma ku yi abin da ya kamata domin tsamo al'umman Najeriya daga cikin yanayin da ake cike, domin fitar da al'umma cikin rudani da fitina da musiba da wuta wadda aka hasa musu. Haka kuma akwai ɗaiɗaikun malamai wanda ba sa izala kuma ba su jingina kansu zuwa ga salafiyya ba, amma sun jingina kansu ga ɗariƙatu tijjaniya, kamar a Sheikh Tahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufaye, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙa, wayanda yan Najeriya ke kallon su da idon girmamawa, da idon mutumtawa, da idon darajantawa. Wannan wasiƙa ce zuwa ga reku da ire-irenka da ke ciki wannan ɗariƙa ta tijjaniya. Haka akwai wayanda ke jingina kansu zuwa ga ɗariƙar Qadiriyya, wa'inda kuma daga cikinsu akwai a Sheikh Karibullahi, wanda shine ke jagorantar wannan a hali yanzu a Najeriya. Kuma karkashi wannan ɗarika ta Qadiriyya akwai manya-manyan malamai na musulunci wa'inda ke da kima, wa'inda ke da daraja a idon Najeriya, a idon 'yan Najeriya. Muna son ku kalli wannan wasiƙa da za mu tura muku, wanda wannan wasiƙa idan kun kai amfani da wannan nasihohi da kuma ababen da wannan wasiƙa ta kunsa, kuka kalle ta da ido rahama, so da yarda Allah za ku walwale muna matsalolin da muke ciki. Da sauran malamai wayanda muke iya tunawa da su da wayanda ba mu iya tunawa da su ba, da wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya fi mu sanin su. Muna son mu tura muku wasiƙa, wadda wannan wasiƙar abinda ta kunsa shi ne ku wayo ku dibi halin da arewacin Najeriya take ciki. Ku wayo ku dibi halin da arewacin Najeriya take a ciki. An hasa muku wuta ba ku sani ba, an hasa muna wuta ba ku sani ba, kuma ba mamaki kun sani, amma mun fahimci kamar ba ku ba abin muhimmancin da ya kamata a ce ku kun ba shi ba. A matsayinku na taurarin Najeriya da 'yan Najeriya ke ganin kimarku, ke ganin darajarku, suka san darajarku, suka san kimarku, suke iya saurara muku su yi watsi da maganar kowa. Mun ga idan matsala ta taso a Najeriya, kuna sa baki, kuma matsalar da bata kai wannan matsalar da nake so in tattauna a kanta a yau ba. Lokacin samowa kun sa baki kuma Najeriya ta saurare ku. Lokacin zanga-zanga
kun sa bake kuma Najeriya ta saurare ku. Lokacin zaɓe mun gani kuna hawan mimbarori kuna wa wasu 'yan siyasa kamfe kuna kuma gwada cewa a zaɓiwa ne kar a zaɓiwa ne. Kuma mun fahimci 'yan Najeriya sun saurare ku, sun yi muku ɗa'a ga waɗannan ababen duka da su kuka nuna musu. So akan haka muke gani idan dai ire-iren waɗancan abubuwan suna tasowa a Najeriya, kuma ku sa bake kuma a samu solution, a samu mafita, a saurare ku, to ina ganin matsalar da ke cin mu arewacin Najeriya a hali yanzu ta wuce wa'yancan duka gaba ɗaya. Matsalar da aka hasa muna, wutar da aka kunna muna, wutar da ta fara cin mu har ta fara kaiwa ga jikinmu, wannan wutar ta fi dukkan wa'yancan muhimmanci idan kuka kula da su. Abu na farko, akwai buƙatar ku fahimci wannan wuta ce wadda ke da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, yaƙi ne aka ƙulla aka sako cikin al'ummarku da su ne jagororin musulman arewacin Najeriya gaba ɗaya. Yaƙi ne aka ƙulla ake son a haɗa tsakanin ƙabilu guda biyu, wanda wa'annan makabilun guda biyu suke rike da addinin musulunci nan da kuke ci a cikinsa, kuke sha a cikinsa, kuke rayuwa a cikinsa, kuke kira zuwa gare shi. Wannan addinin musulunci da ya ɗaga darajar ku, mafi yawan malamanmu da ke karantar da mu darajar da suka samu shine addinin musulunci. In ba da addinin musulunci ba su ba kowa ne ba, in ka bincike su duka za ka ga iyayensu ba kowa ne ba, gidansu ba kowa ne ba, amma musuluncin ya ɗaga darajarsu. To wa'annan ƙabilun guda biyu suke rike da musuluncin Najeriya, amma wa'annan ƙabilun an ka hasa ma wuta sai an haɗa su yaƙi, domin duk wanda an ka kashe daga cikinsu maƙiyi farin ciki zai ya ji daɗi, haka yake bukata. Idan aka kashe bafulatani farin ciki ne maƙiyi zai yi, idan aka kashe bahaushe farin ciki ne maƙiyi zai yi. Wannan ya kamata ku wayo matsayinku na malamai fitilu taurarun Najeriya, ku kalli wannan fitinar da aka hasa muku, aka hasa muna, aka hasa ma arewacin Najeriya. Bangare na biyu, akwai da'awar Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta game da hullahu bi rahmatihi. Da'awar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo yayi a wannan kasar, karantarwar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo yayi wannan kasar, ɗauko sunna ya karantar a wannan kasar, ruguza bid'ar da yayi, ruguza shirkar da yayi, tabbatar da sunna da yayi, tabbatar da tauhidi da yayi. Yanzu an haso ma wannan da'awar tashi, an haso mata wuta, ana son a ruguza ta gaba ɗaya arewacin Najeriya. To ina son ku fahimta matsayinku na malamanmu, ina son ku fahimta matsayinku na jagororinmu, ina son ku fahimta matsayinku na shugabanninmu, ina son ku fahimta matsayinku na masoyanmu, abun ƙaunarmu, abun alfaharinmu. Wannan yaƙin da ake so, wannan ruguzawar da ake son a yi na da'awar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ba Shehu Usmanu Dan Fodiyo za a ruguza ba. Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya gama da duniya lahiya, da'awarsa ta riga ta karɓu, makiyi ya so ko bai so ba, da ƙin mai ƙi da son mai so duk bata taso ba. Da'awar Shehu ta riga ta yi albarka, ba ita ake haro ba, da'awar ku ake haro, ku ake son a ruguza, domin ku ne ke da sauran rayuwa a hali yanzu. Ina son ku fahimci wannan. La yadurru Shehu Usmanu ibn Fodiyo ayyi makidatin yamkuruna hal'ana. Dukkan wani makircin da ɗan makirci zai yi yanzu game da da'awar Shehu Usmanu, da shi kansa Shehu Usmanu ba sa iya yi masa komai, ya gama da duniya lahiya. Amma kuna ake target, saboda ka akwai bukata ku wayo ku kalli wannan wutar da aka haso ma da'awar Shehu Usmanu Dan Fodiyo a wannan kasar. Bari mu koma farko. Yaƙin da ake so an hada tsakanin Bahaushe da Bafulatani, yaƙi ne na digangan wanda aka shirya, kuma an tsara shi ne asali da niyyar a kawo Boko Haramun, wanda wannan Boko Haramun ba Maiduguri aka so a bullo da shi ba, Sokoto aka so a kawo shi, an ka so a kawo shi. Sai aka ga Hausawa da Fulani jagororin daular Usmaniya, irin waɗannan manya-manyan sarakunan nan namu,
irin manya-manyan malamanmu da ke cikin birnin Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa Zamfara, zuwa Kebbi, zuwa Kano ba za su taɓa karɓar da'awar Boko Haramun ba. Ni da ke muku magana an tallata min Boko Haramun tun ba a san Boko Haramun a can ba. Malam Bashar Dan Hili ya gaya muku, Bashar Dan Hili anan Sokoto yake, shi ma an tallata masa Boko Haramun tun ba a san Boko Haramun a can ba. Nan aka so a kafa Boko Haramun don a ruguza da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo, don a ruguza mu. Aka gabata shiga anan, sai aka je Maiduguri aka tallata ma wato bare barin can sama, su ko sai suka karba ido ruhe. Wannan karbawar da suka yi, ka dibi irin yadda aka zubar da jinin ƴan Borno, ka dibi irin yadda aka zubar da jinin mahaddatan Alkur'ani a Borno, ka dibi yadda aka kakkashe su. Ba fa arne an ka kashe Borno ba, yan Boko Haramun ba arna ba kahirai suka kashewa ba fa, musulmai a masallaci suke kashewa. Jami'an tsaron da aka tura wajen yaki da Boko Haramun ba fa kahirai suke kashewa ba, musulmai suke kashewa, wasu ma mahaddatan Alkur'ani ne fa. Wannan kisan da an karinka wa Boko Haramun a gabacin Najeriya ko kuma gabas maso wato arewa maso gabas, wannan kisan da an kai dama filan ne yadda za a yi a ruguza musulman arewacin Najeriya. Aka yi kokarin ya shigo cikin Kano, ai ba ku manta ba, har cikin masallacin sarkin Kano Boko Haramun ta kawo hari, an kashe musulmai da yawa a ciki. Da suka ga wannan ba ta shigowa a Sokoto daular Shehu, ba ta yiwa a wa'annan yankunan nan namu, sai suka zo suka ce to ai dama kabilun da aka ce Hausa Fulani ai kabila biyu ce aka haɗe guri ɗaya, kuma ba shakka wa'annan kabilun biyu kansu haɗe yake. Tun lokacin tarihin duniya ma gaba ɗaya ba taɓa samun kabilar da Allah ya haɗa kansu irin haɗin kan da Allah ya haɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ba taɓa samu ba tun lokacin da aka in ka fitar da al-Khazraj wal Ausu, ko ka ce al-Ausu wal Khazraj, kabilun nan na Madina da manzo Allah ya zo suka karbi musulunci, Allah hada kansu guri daya, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wannan kabilun guda biyu da suka yi shekarkaru suna yaƙe, zuwan manzo Allah fa allafa baina qulubihim, Allah ya hada zukatansu. In ka fishe su babu wa'anda Allah ya hada zukatansu wuri daya kamar Bahaushe da Bafulatani. Idan ka hidda almuhajiruna wal ansar, ba a taɓa samun kabilun da Allah ya haɗa kansu guri ɗaya kamar Bahaushe da Bafulatani ba. Kai idan ni ce muku babu wani mutum, babu wani gida mai daraja, babu wani gida mai kima, babu wani gida wanda ya fi ƙarfin miliyan 10 a arewacin Najeriya wanda babu Bafulatani a cikinsa, wallahi ba zai kafara ba. Babu wannan gidan, duka wani gidan da ka san gidan ko dai na sarauta, gidan ko na alhazai masu kuɗi, gidan ko kuma na 'yan kasuwa, ko kuma a gidan malamai, wallahi akwai hillani a wannan gidan, ko an aure ba hillata tana cikin wannan gidan, ko kuma a'a dama already gidan hillanin ne. Wallahi babu wannan gidan, ina tabbata muku wannan. Dukkan wani Bahaushen da ka sani, duk wani gidan Bahaushen da ka sani, wallahi akwai bahillaci a cikin wannan gidan. Sai dai in ba gida ne wanda ake ce ma gida ba, amma gida dai wanda ake ce ma gida na Bahaushe arewacin Najeriya, wallahi akwai bahillaci ciki. So wannan alakar kyakkyawar da Allah ya hada, to sai suka yi tunanin cewa ya za a yi a fito da wata hanyar da za a ruguza wannan zamantakewa. Idan aka ruguza ta, to an ruguza Sokoto, an ruguza Zamfara, an ruguza Kano, an ruguza dukkan wa'annan jihohi na namu, musamman jihohi nan guda uku, musamman jihohin nan guda 6, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Neja, jihar Kaduna. Wa'annan guda 6 nan su ne a target da a ruguza. Kano an so a ruguza ta, an so ta shigo ciki, duk yadda ake son ta shigo an so a yi, amma Allah ya taimake mu a wannan lokacin da aka yi son a sa Kano cike. Ganduje shine gwamnan jihar Kano, kaminsa Kwankwaso, shi ma Kwankwaso an yi yadda za a haɗa Bahaushe da Bafulatani a Kano, suka tsaya suka ce ba su yadda ba. Aka biyo Ganduje shi ma da ya shigo, aka yi shi ma ce bai yadda ba, ya ce duka da Kano da Bafulatani da Bahaushe duka suna da haƙƙi a Kano, 'yan ƙasa ne, bai yadda ba a zubar da jini ko ɗaya daga cikinsu. Wannan ta sa Kano har yanzu bandit bata shiga Kano ba, har yanzu bata shiga ba.
amma an yi ƙoƙarin an shigo da bandits a Katsina, an shigo da bandits a Zamfara, an shigo da bandits a Sokoto, an shigo da bandits a Kaduna da Neja. Wa'annan guda 6 ɗin nan duka an shigo da bandits a cikinsu, kuma ana amfani da wannan bandits ne domin a ruguza alakar da ke tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Bari dan gaya muku labarai kaɗan wa'anda ke nuna ma lalle wani set up ne wanda an kai, kuma set up ɗin ya riga kamar ya yi nisa har an kai ga gejin da ba shakka maki ya fara dariya, maki ya fara murna, wanda ya hasa wutar ya fara murna cewa an cimma nasara game da wannan bangaren, an cimma nasara game da wannan bangaren. Yan bandits barnar da suke arewacin Najeriya, da jinin da suke zubarwa, da al'ummar da suka kashe, da al'ummar da suka ruguza, da wanda suka kwace ma dukiya, wallahi ba sai na gaya ma ba, kana jin labari, ana kuma gaya maka, don su abinda duk suke yi ana faɗi, abinda duk suke ana faɗi. Kaɗan daga cikin ababen da duka da ni da kai duk mun san abin da suka yi, mun san irin yadda aka faɗa cewa sun tare wata mota, mutane na cikin motar suka banka ma wannan motar wuta, wanda ke cikin motar duka suka mutu. Labarin nan ba inda bai je ba, duk duniya kowa ya ji wannan labari. Yan bandits sun taba, waton ba sun taba ba san adadi ba, garuruwan da suka tayar, da suka kashe, da suka zubar da jininsu ba a san adadi ba. Dabbobin da suka kwata ga Fulani, Allah kaɗai ya san adadinsu, Allah kaɗai ya. Ni mai maganan nan, ko da muka tashi mun iske dabbobi a gidanmu da muka gada daga babanninmu, iyayenmu, daga iyaye, daga kakanni ma, ɗaya rana suka zo duk suka kwashe su, ko guda ba su ba muna ba. Mu mutum 6, uwa ɗaya uba ɗaya rana aka kwashe muna gaba ɗaya. Barnar da yan bandit sun kai ba sai na tsawaita muku wannan ba, kowa ya sa abin da ya faru, kowa ya sa abin da ke faruwa. Sun talauta Fulani, sun talauta Hausawa, sun talauta mafi yawan mutane, kowace kabila ma, don suna su kamar ba kabilanci ne ba, kowa suna tabawa. Ina son ku fahimci wannan. To idan muka aje wannan bangaren, muka dawo a bangaren yan sa kai, wayanda su kuma aka ɗauka da niyyar cewa su kare al'ummarsu daga sharrin yan bandits. Duk da mutane, akwai abubuwan da mutane ba su sani ba, na rantse da Allah, yan sa kai da yan banga sun riga bandits. Su yan ba sa kai da yan banga su suka fara ayyukansu marasa kyau kamin yan bandits su fara. Amma mutane da dama abinda suke cewa yan bandits ne sannan yan sa kai suka fara. Duk wanda ya san abin da ke faruwa ya san yan sa kai suka fara. A cikin Zamfara an yi lokacin da yan sa kai sun ka shirya duk wani inda wani babban bafulatani yake, wani ardo ko wani ciyaman ko wani babban bafulatani, a je a kashe shi. Akwai wani bafulatani mai yawan kuɗi, arziki ke gare shi da yawa, da ya ga ana kashe yan uwansa sarakunan Fulani, ya ga ana kashe su, sai ya ce zai tashi ya bar wannan ƙasa ya koma Gombe. Zai ku tafiya, sai basaraken garin ya kira shi ya ce, to ƙasa ta ka samu wannan arzikin. Basaraken, saboda in dai za ka tafe, to a raba dukiyarka kashi biyu. Yana da shanu sama da 600 shanuwa, ya ce to sai dai a raba biyu, kai adda rabi ne, adda rabi ka tai da rabi, amma bai yiwa ka samu dukiya a ƙasa ta kuma ka kwashe dukiya ka ban min ƙasa, kuma in ya tsaya kashe shi za a yi. Matsalar ta taso har gaban ofishin gwamnan jihar Birnin Zamfara, har gaban ofishi ne a wannan lokacin kes din yake. Yanki Muzuru tsakanin Zamfarawa da Dakkarawa akwai wasa tsakanin Badakare da Bazamfari. Abubuwan da suka fara faruwa a Zamfara da suka bi suna kashe manya-manyan Fulani, manya-manyan, mun ji Bulama wani bayanin da ya ce gaba gare sa aka iske wani Bafulatani aka barke masa ciki hanje zubo ƙasa. Sai suka je abin nan yankin Zuru waje abokanin wasansu, su ma sai suka yi musu huɗuba irin wadda suka ɗauka na ƙyan sa kan Zamfara, su ma su rinka yin haka. Suka rinka biyar sarakunan Fulani su ma Dakkarawa, wa'anda ai yankin Zamfara, a wa'anda ai yankin Zoro,
ɗaya bayan ɗaya suna kashewa. Akwai dikko dangi ko da ni tashi a gidanmu abokin babana na haka suke tun suna da kurciya abokan juna ne. Dikko dangi wata rana ya taso daga Kanya zai zo Gumi, yana kan hanya zuwa Gumi, yan sa kai suka tarbe shi nan wajen Tadorga, suka tsayar da shi, suka ce tare da mota ta yi da direbansa ba da kare ne, suka tsayar da shi ya biyo riba ya isko ni babulatin da yake ce ma baban gida, sai ke ce ma sai baban gida ce ka rage min hanya, shi zai zo ya dibo dabbobi ne suna wajen Gumi, sai suka tare su a wannan guren, sai suka ce mai aje wajen sarkin Tadorga a sarkin Maga, sai an je wajen sarkin Maga tare shi sun san shi sananne na a jihar Kebbi gaba daya. Dikko dangi ba wai yankin Zuru ba, jihar Kebbi gaba daya sananne na. Suka kama suka tafi da wannan sarkin Dikko, suka tafi da wannan baban gidan babulatini daya, suka bar direban kadai tare da mota, suka je da su cikin daji, suka sa gaturra suka kama sara sosai da suka kashe su. Akwai Alhaji Gide shine ciyaman na Donkowa Sagu, babban attajiri ne, babban mai kudi ne, shine ciyaman na Miyatti Allah a wannan lokacin. Shi ma yaga ana kashe Fulani a wannan wurin sai ya tashi da dabbobi ne sai koma cikin Neja. Dan yayarsa ya bude wani babban shago a cikin Zuru, sai ce zai zo ya dibi wannan shagon. Yayi waya da wannan da Kirowa wannan Kiro ciyaman Miyatti Allah Kiro ciyaman Miyatti Allah na kasa ya kira shi yana Kontagora yace zai zo Zuru, yace a'a ni da ka gane ni nan na bar Zuru, kai ma kaka zo, na rantsa da Allah ka bar Zuru nan tunda kashe mu ake kakka zo. Kwana sun kare ya tashi ya zo Zuru, yana zuwa Zuru yan sa kai suka samu labarin ya zo don ya dibi wannan shagon. Ranar Juma'a suka tasan masa suka iske shi a shagon wannan yaron, da shi da yaron sun kalli yan sa kan da makamai sun taso musu, suka shiga cikin shagon, yan sa kai suka zo suka bambare wannan shagon, suka fitar da su ranar Juma'a, suka kama saransu kamar yadda ake saran icce. Malam Musa a Sudan yana nan Sokoto, ya je can da'awa, dama yana zuwa dawa, yana can Malam Musa a Sudan kun san shi, yana can sai ya kira ne ya ce dokta wallahi ga wasu Fulani guda biyu ana ta saran su cikin Zuru, aka gaya min yanzu yace wallahi to abin da ke yana iya faruwa. Aka kare saran su gaban mutane ran Juma'a, kowa na zuwa masallaci yana kallo, aka dauke su akan mashi aka tafi da su bayan an gama saran su ba da kashe su ba, har yau ba a san inda gawawakin su suke ba. Haka duk wani babban basarake da wani babban bafulatani wanda ke yankin Zuru da wanda ke wannan yankin, wallahi sai da suka gama da shi, sai da suka kashe su gaba daya. Wannan ta sa abun da ya faru Zamfara shi ya faru wancan yankin, kuma shi ya faru nan gabacin Sokoto, kuma shi ya faru gurare daban-daban, wanda wannan yana daga cikin abun da ya sa wasu da dama daga cikin Fulani da suka ɗauki makamai su ma suka fada da cikin ƴan bandits, wanda wannan abu ne wanda ke da zubar da hawaye, zubar da waton kuka da hawaye, kukan zuci har kukan hawaye. A ce ma yau mutum bai da niyyar ɗaukan bindiga, mutum ba ɗan ta'adda ne ba, amma an masa hukunci an ce ɗan ta'adda ne, an tilasta shi ɗaukan bindiga ya zama ɗan ta'adda. Wannan abun bakin ciki ne, abun damuwa ne. Ina fata an gane wannan a gurguje bari ku ji ɗan kaɗan daga cikin ababen da suka faru game da al'ummar Fulani game da wannan abin da ya shafi abin da ya shafi wannan matsala ta bandits. A Bangi ita ce headquarter ta Mariga local government. Bangi na yi zama cikin Bangi, na san Bangi ciki da bai. A lokacin da ana zaune lafiya, idan ka zo cikin Bangi sai ka yi tsammanin Bangi gaba ɗaya Fulani ne. Manya-manyan Fulani ko ina kana samu a ciki. Sadda aka fito da sa kan nan, ranar Juma'a, babban masallaci na Juma'a na Bangi, inda sarkin Bangi ke sallah, yan sa kai suka zo a wannan masallacin ɗauke da manya-manyan makamai, suka tsaya dukkan ƙofofin, kowa rike da babban bindiga, aka sa wasu suka shigo cikin masallaci, wanda ya fito a sa bindiga a halbe inda ba Fulatani ne,
wanda ya tsaya cikin masallaci a kama shi a kwantar da shi a yanka, sai da aka kashe bafulatani ɗai kusan 50 aka kashe. Cikin wa'anda aka kashe har da sarkin hilanin gora yana cikin wa'anda aka kashe a wannan ranar. Zuru, kun ji abin da ya faru game da wancan bafulatanin da aka zo aka yanka ko kuma aka sassara Alhaji Gide da ɗansa Buba a wannan yankin. Don kowa sagu, kun ji abin da ya faru ga Dikko Dengi. Dikko Dengi, bayan Dikko Dengi akwai sakataren Mietti Allah nan Sokoto Cement nan ya yi aiki, ya samu accident sai ya zama an yanke mai kafahu sai ya koma gida. Tuna dama yana aiki Sokoto Cement, yanzu kuma ya samu accident, kaga kamfani ne, sai suka sallame shi. Da ya koma sai aka ba shi sakataren Mietti Allah. Daga ba shi sakataren Mietti Allah yana rike da itatuwansa yake tafiya. Itatuwansa duka misali na nake kawowa, irin yadda ka ga wa'annan da su yake tafiya saboda bai da nan Sokoto Cement na Sokoto nan yayi aiki. Wata safiya da safe, tun da sassafe sai ga ƴan sa kan Dakkarawa sun iso gida, suka iske shi zaune a bakin gidansa, suka kama shi suka ce ya hau mashin, yace bai hawa. Suka kama wa'annan sandunan gaban iyalinsa, gaban ƴaƴansa, gaban matansa, suka kakkalle wa'annan itatuwan, suka ɗauke shi ba ko hula, suka aza shi bisa mashin, suka tafi da shi, suka sa gatari suka sassare shi. Suka sassare shi. A cikin riba akwai Alhaji Gide, wanda shi kuma wani rikici na kawai hada shi don dan Tadorga ne, dan abun nan maga ba maga ba, can wajen gabas ga Wagaro, na manta da sunan ƙauyen. Ya zo cikin riba ya sayan ma yaro ne babur yake kama kabo, shi kuma ya tsaya nan cikin riba. Masallaci ya zo ya yi sallah azhar, sai ga ƴan sa kai sun zo sun same shi, yana ganin su ya sheka shi cikin masallaci, ya isko Dikko Tambaya yana sallah a cikin masallaci. Ƴan sa kai suka zo za su kama shi, ya riƙe kafar Dikko Tambaya, suka zo suka ɓamɓare hannuwansa a kafar Dikko Tambaya, suka sa bindiga suka halbe shi a nan masallaci. Suka fito sun tabbatar da ya mutu, suka je suka iske yaronsa na kabo, shi ma ana ce masa Buba, suka kama shi ma suka kashe, suka ɗau mashin ɗin nan. A nan cikin gari riba akwai Buba, wanda shi kuma mashin yake sayarwa, sana'ar mashi yake, shi ma a nan cikin riban suka kama shi yana cikin sayar da mashin a karan mashin. Suka je nan waje, gadan nan ta waje, suka kashe shi, suka kada shi cikin ruwa, suka bar shi nan, ba wanda ya isa fito da shi daga wannan ruwan. Sai da sahi da iyaye ne suka zo, aka hada da uban kasa na waje, sannan aka zo aka fito da shi, aka yi masa jana'iza. Suka kwashe kuɗi ne 800, suka kwashe duk mashuka ne duka a wannan ranar. Tudun bici akwai wani sadda jamsa kai suka kawo hari, suka kama wani manomi, wani badakari, ban sani badakari ne ko bahaushe ne, suka kama shi. Da suka kama shi sai su kuma yan sa kan wannan garin Tudun Bici suka zo suka iske ruggar da kenan, suka kama hillani mutum 13. Cikin mutum 13 din hadda mace, suka ce wannan mutumin da an ka kama ko a sako shi ko su kashe wa'annan mutanen guda 13. Mutanen nan ba su da hannu ka kama shi, ba san da za su yi ba. Aka tsare su kwana 13 ana musu azaba, ana dukan su. Ɗaya daga cikin su ya zo hannan Sokoto, bayan mun sa an sako su da ƙet wallahi hannuwa ne sun bar aiki saboda ɗauri. Bayan an sako su, matar da wani ɗaya daga cikin su saboda azaba ba su yi sati ɗaya sun ka mutu, ita wannan matar. Kun san abin da ya faru nan Tangaza, kusan shekara 3 zuwa 4 zuwa 5. Tangaza, lokacin da ɗan bindiga suka shigo Tangaza, ɗan Tangaza ya gaya mini cewa sun yi halbi da abun nan, so iri halbin gada ake yi. Cikin wannan halbin sun samu ta yarinya cikin Tangaza ta mutu, Allah jikanta da rahama.
sun ka kwashi burodi suka kwashi kaya yan bindiga yan bandit suka shiga cikin daji yan sa kai bayan sun gama aikin su sun tahi su ko sai suka shiga daji wajen farautar fulani ba su yan bandit suke ne don na san ba su iya neman bidansu da suka je suka iske wani dottijo yana jinyar ƴaƴansa guda biyu suna jinyarsa wannan dottijon yana ganin su sai sun ka wuce bayan sun wuce sai yake mai yaran nan in kun ka tsaya wannan gurin wallahi yan sakar nan suka dawo wa'ancan da suke biya dai ba su iya cin musu kuma ba su iya biye su filani suke nema in suka da suka same ku wallahi suna ataya da ku su raka ku tiye ku cikin rugatai yaran nan sun shawara za su tafi daga ba sai suka ce da ke bari su dawo da suka dawo yan sakan kuma suka dawo suka kama yan nan yaran guda biyu suka haɗo da wasu yara suka haɗo da wasu kusan dai mutum 7 zuwa 10 na manta wannan lokacin da rana tsakiya wallahi suka zo da su ciyaman na wannan lokacin na kantoma ne a wannan lokacin daga nan CID office sun aika sun kace a ba su wa'annan yaran su bincika kin barayi ne ko ba barayi ne ba ciyaman na local gama yake ba a basuwa aka sa ɗauko wuta aka kunna ma wa'annan mutanen da ransu ana sara ana banka musu wuta duk aka kashe su ba wanda an ka bari da ransa a Tangaza gidan Madi na'am Binji mun san abin da ya faru a Binji a lokacin da ƴan sa kai da mutane aka zo aka auka marugage sama da ruga 30 aka kora a Binji na je Udud an kawo su Udud wayanda aka sassara wasu an kashe wasu kuma da ransu an zo da sunan na rantse da Allah na ga matar da ko ina ka kalla huskanta sara ne na ga sakatare gam Allah nan tare da kai mun je na rantse da Allah duk inda ka kalla huskarta sara ne mace ga wani dan karami yaro shi kuma can dukkan kai ne ko ina sara ne ga mata ga duka an sassare wa'annan mutanen nan suka ci gaba da zama shanunsu da dabbobinsu duk an tarwatsa abincinsu an kone suka zo nan ba su da kuɗin da ma za su yi jinyar masu raunin nan wallahi akwai wa'anda haka suka kwashi mutanen nan ina jin suka tafi da su cikin daji har yanzu wallahi ni ban san yadda aka kwashe ba don dai ba su da abin da za su yi jinyar su sannan ba wanda ya taimaka musu ba wanda ya musu kai karshe ma ni da kaina na magana da jagororin wannan jihar yan siyasa wannan jiha aka ce za a taimaka aka kuma je binci aka ce duk wanda aka wa rauni to a bashi 500,000 binciken da ni wa'annan da aka wa wa'annan raunukan ba wanda aka ba ko kondala amma gwamnatin jiha ta bar 500 aka ce a ba wa'anda matsalar nan ta shafa ko kuna da labari an ba wasu wannan wutar haka ta kama tafiya akwai ɗambar diko take Ilela ɗambar diko ko dikon ɗamba yawa kayi ɗamba can da inda aka fito fulani ne an rike da garin gaba ɗaya fulani ne manya-manya ƴan bokon ba wai fulani makiyaya a ƴan boko wanda a sarkin garin wanda abba sarake babban basarake na wannan garin ya taba rike ifat ya taba yin amirul hajji a Ilela local government amirul hajji a Ilela local government ya rike mukamai da dama amma da matsalar nan ta taso na rantse da Allah kama shi an kai aka kwantar da shi an kai yanka ɗane ya karɓa da matsalar ta taso da ɗan da shi a sarki daga ladiman gari da wane ne duka sarakunan garin gaba ɗaya yanzu duk an kore su gaba ɗaya saboda fulani ne wasu na nan Sokoto wasu na Konni wasu na wasu garuruwa duk an kore su don kusan wutar da ake son a hasa cikinmu duk an kore su yanzu haka shekaran jiya Shagari kun ji na faɗa yara ne kananan yara ɗan shekara 9 ɗan shekara 7 ɗan shekara koli shekara 15 nan Shagari sun ka zo za su fito da dabbobinsu za su je ƙasar Kilgori nan aka tarbe su aka kama su aka rinka yi musu yankan rago ana kwantar da su yadda ake yankan kaji haka aka yanke su kananan yara wanda ko a shari'a musulunci Allah bai ɗora musu laifi ba haka aka yayyanke su aka ɗauko wuta aka sa musu har da bidiyo yadda ake yanka su an turo muna ɗaya daga cikin su ma da aka kwantar da shi aka yanka an yanka fa yana shure-shure mutuwa ana sa kulaki ana bugu kuma
aka kare kuma aka sa wuta. Dan karamin yaro wanda ko a dokar bature bai yi laihi ba, a dokar Allah bai yi laihi ba, dan karamin yaro makiyayi da ƙyan sanda ta yi, babu mai bindiga, bale take cewa da bindigogi aka gane su, babu mai bindiga aka yi musu wannan abun. Shekaran jiya kun ji abun da ni faɗa a nan dikon ɗanbar diko ɗin nan ƙauyenta akwai bahulatan nan da saboda an kodi hilani kamar da ni muku bayani, wata bahilata na daga sun hijira suna Nijar, sai ta ce bari ta zo ta ga yan uwanta, ta zo ganin yan uwanta, tana da abukiya Bahausa tare sun kaje suka yo ganin gida a wani kauye, za su dawowa yan sa kai suka biyo mata ba namiji ba mace suka biyo ta, suna tafiya da ita a guje cikin daji, suna tare da wa'annan matan guda biyu, in ki tsaya suka cin miki su sa ice su buge, ana gudu da su, aka yi cikin daji da su mata. Ƙarshe sai da suka kai tsakiyar daji suka kama bahillatan nan suka kwantar da ita, suka ce za su yanka, babban sai ce kakku yanka ta daga nan a ƙara gaba, aka wuce gaba ana biye da su, in ki bari aka cin miki a buga, haka aka tafi da su sai da aka cin rijiya, wadda rijiyar sai da dabbobi sai da raƙumma ake jawowa saboda zurfinta, aka ce bahillatan nan ta fada, ta yi kalimar shahada ta fada, aka ce Bahausa ta fada, abukiyar ta Bahausa ta ce ita kan ba ta fadawa, ita bahulata tana fadawa sai Allah ya sa tana fada sai ta ji tulin yashi, sai ta koma bisa tulin yashi, tana jin abun da ake da abukiyar ta, tana ji ana cewa ta ba ta, tana jin dukan da ake yi mata, sai da aka galabantar da Bahausan nan sannan aka dauke ta aka kada cikin rijiya. Saboda saboda abukiyar bahulata nata aka kada ta cikin rijiya, kwana su uku cikin rijiya, kwana uku ba ci ba sha. Can ita bahulata na ita dama ta ɗauki ta samu wata jarka a ciki ta kama bugun bakin rijiya, sai wasu yara suka zo wannan gurin sai suka ji ana bugu, wannan bugun da suke yi sai yara suka zo ce aljani ne ko mutum, sai ta ce a ba aljani ne ba mutum ne, ta ce mutum ne, da ta yi bayanin cewa mutum ne sai ta ce amma don Allah ga ƙauye kaza ka je ƙauye kaza ka gaya musu cewa wance tana nan cikin rijiya sun zo ɗiba ruwa sun faɗa ciki. Aka je an ka gaya musu, aka haɗo da sojoji, aka zo aka hishe su da ƙet da ransu, Allah ya sa dubba wadda ta mutu, aka kawo su asibiti, suna nan asibiti, amma yanzu alhamdulillah mun samu labarin cewa wa'annan da suka kada su rijiya an kamo su. Muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto, yanzu wannan bala'in duk mafi yawa ya yi faruwa a jihar Sokoto, a ɗauki mataki akan irin wa'annan mutane, a ɗauki mataki akan su. Kun sani shekarun da suka wuce can baya, ai akwai rijiyar da sai da aka cika ta da 'ya'yan Fulani da matan Fulani a lela. Rijiya, kun san da wannan labari ai. Yanzu kamar da ni gaya muku dan baddiko, yanzu in ka je babu hilani gaba da an kore su, wai sai aka ce mini amma akwai mata guda 4 ko guda 3 ne wayanda ke cikin gari wanda su kuma Hausawa suke aure su da saura, saboda suna aure da Bahaushe su da aka bari, sauran duk an kore su. So duka abin da muke son mu kai gare shi, yanzu in ka je Tsafe an hira da mutanen Tsafe, BBC ta hira da su, in ka je Tsafe baka samu bahila ke cikin Tsafe. Mafi yawan garuruwa a cikin Zamfara, garuruwa baka samun bafulatani a ciki, baka samun bafulatana ta zo talla, baka samun bahila ta ciwon, in ka ga bahila ce a cikin gari to sai can inda yan bandi suka kwace, yake da inda yan bandi suke da mulki nan da ake ganin hilla ne. Amma in ba haka ba, duk bahilacin da ya shigo gari hukuncin kisa. Haka gabacin Sokoto, Sabon Birni da Isa shine hukunci har yanzu. Wannan duka abin da muke son mu faɗa, abin da muke son mu kai gare shi shine sakonmu na ƙarshe, shine taurarin zamani, wa'ina abubuwa cikin ƙyan kaɗan da mun ka ambata, wuta an ka hasa domin yakin kabilanci a yankinku, wuta an aka hasa domin yakin kabilanci a yankinku. Idan ba ku ɗauki mataki kuka mai da hankali ba akan magana game da kabilanci, da haɗarin kabilanci, da haɗarin faɗa da kabilanci, na rantse da Allah sai ta cin muku, sai ta cimma kowa ma a Najeriya nan, sai ta cimma kowa.
saboda dole a tashi tsaye a yi magana akan wannan abun. Nukuda ta ƙarshe ita ce ƙoƙarin da ake domin a ruguza karantarwar Shehu Usman Dan Fodiyo Mujaddidi. Kamar yadda ni muku bayani a wajen mukaddima, ba fa ana nufin mujaddidi ba don ba iya cuta masa, ba fa ana nufin karantarwa ta ba don ba iya roshe ta. Har arna na yamma turawa da suka zo kasan nan su yi kokarin su ruguza karantarwar Shehu Usman amma ba su iya ba. Saboda ka wani babba mai bukata ya ruguza karantarwar Shehu Usman Dan Fodiyo yanzu, ko dan kongilansu da aka dauko aka ba kongila don ya ruguza karantarwar Shehu Dan Usman, wallahi bai iyawa. Amma mu ake son a ruguza. Shekaran jiya kun ji tattaunawa da muka tattauna da wani wanda ke cewa shine shugaban kungiyar Hausawa zalla, wanda dama da shi da su Kaltuma wuri ɗaya ake, to amma yanzu saboda a samu kuɗi su fito da yawa daga Ibo, don dama yan kongilan Ibo ne, Ibo da suka ba su wannan kongilar, don Ibo su ba su kuɗi da yawa wayanda ke kokarin kafa kasar Biafra, don dama son suka yi su yi liyazin wato haɗin gwiwa, su yi kasar Biafra, su ko yanga su yi kasar Hausa. Ina fata an gane wannan, shi na suke nuhi. So wa'annan da suka ba su wannan kwangilar Ibo da sauran arnan yamma da suka yi kokarin su ba ta karantarwa Shehu Usman Dan Fodiyo, sai suka ga kuɗin da suke samu a hannunsu idan suka dunkule guri ɗaya aka ce Kaltuma ita a jagora gaba ɗaya, kuma suka jiya mun fara faɗi muna cewa duk al'ummar da suka ba mace jagoranci ba sa samun nasara, to shine sai suka ce to bari su rabu biyu, ita Kaltuma ta koma gehe na su ko su koma gehe guda. Sai aka ce to yanzu sun hito su ne kungiyar kare wato muradin Bahaushe. Na gaya muku in dai Bahaushen albarka na, wallahi babu Bahaushen da zai cewa bai amfana da Bafulatani ba, babu Bahaushen da ke cewa babu Bafulatani a gidansa, babu Bahaushen albarkan da zai cewa zai yaki Bafulatani in dai Bahaushen albarka na. In ka ji wani ya ce Bahaushe ne amma zai yaki Hulani, ba Bahaushe albarka na ba. Ina fata an gane wannan. So wannan abin da suke bukata wai su zo su nuna muku cewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo wai jihadin da yayi ba don kafa addinin musulunci bane, a'a don kabilanci ne yayi. Kaltuma ra'ayinta kenan. Wa'annan da muka darkake shekaran jiya ba mu muka darkake su ba, mu isa mu darkake su ba, amma sujja da gaskiya da adalci shi ya darkake su. Wallahi ya yi shiru, ina gaya muku nan, wallahi ya yi shiru, saboda irin yadda muka darkake su muka gwada mai jahilci ne ga hili, muka gwada mai bai san ko Bahaushe ba, sannan bai san jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ba, kuma bai san alakar Shehu Usman Dan Fodiyo da sarakunan Hausa ba, bai san sarakunan Hausan da Shehu Usman ya yaka ba, bai san sarakunan Hausan da suka yaki Shehu Usman Dan Fodiyo ba, bai sani ba. Da muka fatattake shi a wannan lokacin ne sai yanzu ya fara ganewa, wallahi ya fara ganewa, kuma muna fatan su gane, don mu in dai Bahaushe kake wallahi dan uwanmu kake, in dai Bahaushe kake dan uwanmu kake, muna fatan su gane. Amma dai ina dautin cewa Hausawa ne, ina dautin. Akwai wanda ya kira cikinsu, wanda wannan da ya kira waya bayan na fatattake shi ya kashe ya goya ya gudu, wai daga ba sai koma yana wasu bidiyo yana turowa, yana wasu bidiyo yana zagi na, yana cin zarafi na, yana wasu maganganu wai a kaina, a Shehu Usman Dan Fodiyo ai su sarakunan da ya yaka ai duk musulmai ne. Kuma ita ta fa tambaya ni bashi ansa, don abin da yake cewa wai Amirul Mu'minin Muhammadu Bello dan sarkin musulmi wai ya rubuta cewa sarkin da yayyaki Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kuma in ce sarkin da Shehu Usman yayyaka kamar da suke faɗa, na gaya mai ba Shehu yayyake shi ba, shi yayyaki Shehu. To wannan sarkin shine Yunfa, wai Yunfa musulmi ne kuma Muhammadu Bello ya faɗa. Ni ce karanta min wurin, sai karanto inda waton Muhammadu Bello ke faɗin cewa waton wannan basarake Yunfa ya tara malamai ne ya nemi fatawarsu, sai suka bashi fatawa, ya ce to kaga mutumin da ke tara malamai ya ba su fatawa ai ya nuna shi ma ai wannan basarake musulmi ne. Don na taba ji wani bidiyo sa ba wannan ba, kami yanzu ya wani bidiyo ya ce duk basarake wanda ke tara malamai kuma ya nemi fatawarsu ai ya ma hi wa'anga sarakuna ne yanzu, ina nuni ya hi sarkin musulmi, ya hi sarkin Kano, ya hi sarkin Zazzan, ya hi dukkan sarakunan nan, wai saboda shi ma ai ya tara malamai. Yani ni ce
dolo baka san wayanne malamai ya tara ba alam malamai kala ce ma ulama ul islami a'a me ce ulama kawai ni ce to ulama da ya ce malamai bokaye aka nufi ai kasan nan ba a bambanta tsakanin boka da malami ba ce ta kake gafarta cin malam ko boka ya ke cewa ba ka ake cewa na'am malam ko ni dodo to in kaji an ce wani yana biyar malamai yana biyan bokaye ne to bokaye ne a tare da yunfa a wannan lokacin ba malaman addinin musulunci ne ba har kuma gashi sai yazo yana karantowa yana cewa ga wani taqiyu dini wani al'abidu ya ce ya halarci wannan gurin saboda shi ma an gaice shi ni ce ƙarya kakai ba a gaice shi ba zuwa ɗaya ya ji ya taro malamai ne shi kuma malamin sai ya zo ya saurara amma babu malamin da aka gayyata don malaman da su ake yaƙi malaman yake yaƙi da su duk wani malami kuma bari in gaya muku yunfa na rantse da Allah ba wai Shehu Usman ɗan yayyaka ba duk wani malami addini musulunci yunfa ya yaƙe shi domin ya yaƙi Abdulsalam na Gimbana ba Gimbane suna cikin ƙabilun Hausawa ya yaƙe shi kuma ya kamo malamansa ya zo da sunan zai kashe su Shehu ya kwace su bahaushe na don mi ya yaƙe shi don yana bahaushe ko don yana bafulatini to bafulatini bahaushe ne saboda yunfa wa'anda ya yaka musulmai ya yaka kuma bari ku ji inda za ku gane ba musulmi na ba don Allah gobirawa ku yi hakuri na rantsi Allah gobirawa mutane na gobirawa ina son ku me yasa nike son ku saboda bawa jangorzo mutumin kirki ne bawa jangorzo malami ne bawa jangorzo mutumin kirki ne da ya zauna da kyau da shi da Shehu Usman dan Fodiyo dan kanin su Yakubu mutumin kirki ne wa'annan su ne suka fitar da tarihin gobir amma na fata wallahi duk da kuke son ku kare shi kuke musulmi na wallahi ku bari ba musulmai na ba da na fata da na yunfa wallahi ba musulmai ne ba ina so ko kun so a kare a ce wai musulmai ne wa kaza musulunci ba ma musulman na ba domin musulmi bai cewa wanda an musulmi bai rubutawa a constitution sa ya aika masarakuna ne gaba daya ya aika ko ina ya ce duk wanda bai gadi musulunci ba kai sake shiga musulunci don Allah musulmi na yin haka to haka ya aika musu Shehu Usmanu haka ya aika kowa ce duk wanda ba musulmi ba to kai ya sake shiga musulunci duk wanda ba musulmi ba kai ya sake shiga musulunci sannan kuma duk wanda bai gadi musulunci ba kama yayi wanda bai gada ba in dai babanka ba musulmi ba to kama ka shiga kuma in ma ka shiga ka hita haka yace da an zo an same ka aka ce ma kai musulmi ne kace eh babanka musulmi ne in kace a'a sai ci to hita don Allah musulmi na wannan to shi fa ya yaki Shehu Usmanu kuma shi ya so ya kashe Shehu Usmanu shi ya bi Shehu Usmanu har ta inda ya hijira da niyyar ya kashe shi tabkin kutu Shehu Usmanu ya ga la haula wala quwwata illa billahi ba wanda za a yi to sai ya tsaya su zo su yanke shi su kashe malaman da ke tare da shi ya ce a wallah aka ce to ya za a yanzu aka ce kawai yanzu a zo a yi shawara aka zo aka yi shawara aka ce yanzu kan mu kare kanmu yakin su za mu yi ba za mu kare kanmu ne saboda daga wannan lokaci aka masa mubaya'a da aka yi masa mubaya'a aka kammala mubaya'a dama sai da aka yi shawara wa ya kamata ya zama shugaba duka Shehu Usman shine malamin kowa saboda dole aka ce to shi za a ba yace to ya dauka Abdullahi Gundu ya fara yi masa mubaya'a Muhammadu Bello ya biyo daga baya Umar Alkamu ya biyo daga baya na uku daga nan sauran al'umma kowa sai mai mubaya ana kare mubayar aka ce to yanzu kan duk in sanda suka zo to sai mu zo mu yaki da su da ya tashi aikawa ya aika masarakunan kasar nan duka har Kano ya aika Zaria ya aika Katsina ya aika Doso ya aika Konni ya aika Marade ya aika Birnin Kebbi duka ya aika abin da yake cewa a bawo shi sojoji akwai wani malamin da ke so ya bata mai kasa zai zo ya yake shi zai guda masa lesson zai karantar da shi aka bawo shi kuma sojoji suna tafiya konkonge kuna jin konkonge tana na kasar gada kasar godobawa konkonge wannan garin ba fulani a ciki ba don fulani lokacin duka sun bi Shehu Usman dan Fodiyo amma da aka taso za a je can wannan yakin Shehu Usman dan Fodiyo akwai musulmai cikin konkonge da suka zo konkonge duk wanda konkonge sai da suka kashe shi ko ya gudu
shine Abdullahi Gondo aka je aka yi wannan yakin dai bayan an kammala yakin duka an kashe Mayunfa sama da soja 70 ya gudu fa mana'ahu min al-maut al-mutahi ta'alluquhu ala arqil jiyadi abun da hana a kashe shi a can gudowa yi kuma ko gudowan lezar doki ya rike doki ne yayyo gudu da shi ya dawo da shi yasa ba a kashe shi ba sauran garuruwan da sun ka goya mai baya so daga nan dada yanzu ka an kulle yaki ko ku bi Shehu Usmanu da ke tare da musulmai ko ku bi Yunfa da ke tare da kafirai to daga nan aka fara yakin saboda ka kun je da tarihin fara yakin yake da an kammala yakin shine Abdullahi Gondo ke cewa an ci nasara bada'atu bismillahi wa shukru yatba'u ala qam'i kuffarin alaina tajamma'u yace na fara da gode ma Allah sannan kuma wa shukuru ya taba'u godiya za ta biyo baya ala qam'i kufarin akan ruguza arna kufari aka ce don Allah musulmai ne kai dan shedani dan kongilan inyamurai da kake cewa musulmai ne ala qam'i kufarin Abdullahi Gondo ya fada a wannan littafin da dan kongilan inyamurai yake kafa hujja na infaqul maisori ya ambaci wa'annan da suka yake Shehu Usman dan Fodiyo kahirrai ne ɗaya sama da guri 30 a cikin infaqul maisuri amma duk ya ruhe ido waye da saboda an ce kawai ya nemi fatawan malaman shi ke da wai musulmai ne na wata an gane wannan alaƙam duk ya ambace zai ce kuffar kahirrai na saboda Shehu Usmanu bai yaki musulmai ba ina fata kun fahimci wannan Shehu Usmanu bai yaki sarakuna Hausa musulmai ba Shehu Usmanu wa'anda ya yaka arna yayyaka kuma su suka fara yakinsa su suka fara yakinsa saboda irin yadda ake kafa hasa muna wuta malaman Najeriya ku saurari wannan yadda ake hasa muna wuta a hali yanzu a ce Shehu Usman dan Fodiyo yakin kabilanci yayi Shehu Usman dan Fodiyo wa'anda yayi yaka musulmai ne ruguza karantarwa Shehu Usman dan Fodiyo ake so ayi kuma idan kuka yadda kuka yi shiru kuka kyale aka ci gaba da yada wannan barnar ana cewa Shehu Usman ya yaki sarakunan musulmai Shehu Usman ya yaki musulmai Shehu Usman yakin kabilanci yayi na rantse da Allah an ruguza ku ne ku taurari Najeriya ba shi ku aka ruguza domin duk wani malami da an Najeriya wallahi kowace dariƙa kake a cikinta kowace kungiya kake a cikinta wallahi kana cin albarka Shehu Usman dan Fodiyo ne kana cin albarka Shehu Usman dan Fodiyo ne to yau kuna ji ana cewa Shehu Usman dan Fodiyo yakin da yayi wai musulmai yayyaka gashi zahiri Abdullahi Gondo ya rubuta Amirul Mu'minin sarkin musulmi Muhammadu Bello ya rubuta shi Shehu Usmanu kai ne ya rubuta Alkamu ya rubuta Asma'u ta rubuta Waziri Junaidu ya rubuta duka su rubuta muku wa'anda suka yaƙi Shehu arna ne ba musulmai ba ku su suka yaƙe shi ba shi ya yaƙe su ba inda Shehu Usmanu zai yaƙa don mi bai yaƙi ba a jangurzo ba akwai basarakin da ke da kyakkyawar alaƙa tsakanin Shehu Usmanu da shi irin ba a jangurzo me yasa suka yi zaman lafiya don yana musulmi me yasa ya zauna lafiya da Yakubu don shi na musulmi kai ina gaya muku ni da za a bani alƙalami a ce in rubuta wa'anda su ne dalilin kafuwar daular Usmaniyya da za a bani alƙalami a ce rubuta mini waɗanda suka bada contribution a wajen kafa daular Shehu Usman dan Fodiyo daular Usmaniyya a wannan yankin na rantse da Allah idan nisa shi Shehu Usman dan Fodiyo to kila Abdullahi ɗaya zan fara gabatarwa sannan in kawo bawa jangurzo kila Abdullahi ɗaya zan farawa sannan in kawo bawa jangurzo don mi don na rantse da Allah bawa jangurzo kun tuna ai idi ne ranar idi ne bawa jangurzo ya taro dukkan malamai ya kiraye su suka zo suka iske shi a fadarsa yayi tashi yayi huduba yayi jawabi yayi godiya ga malamai ya roki malamai su bashi haɗin kai domin samun ci gaba a wannan daula tashi malamai suka yi masa fata alkhairi ya ɗauko kuɗi makude ya fara ba malamai aka zo ga kan Shehu Usman ya ce mai to ni wallahi Allah taimake ka ba kuɗi nika so ba amma akwai abin da nika bukata ya ce to mi kake bukata Shehu mi kake bukata Shehu Usman ya tashi gabansa ya ce abin da nake bukata ka bani dama in shiga lungu da sako wannan kasa in wa'azi wanda duk ya bukata musulunci ka kyale shi ya shiga yayin musulunci ne wanda bai bukata babu tilastawa
ni ka bani dama da ni da almajirai na mu ci gaba da karantarwa. Yake kai sun ka dai ambaci wasu abubuwa waɗanda dukansu abin da ke kawo ma musulunci ci gaba ne. A nan gaban malaman ga nashi ba jangwarzo ya tashi yace kun ji abin da Shehu Usman dan Hodi ya roka, saboda haka duk abin da ya roka na yi masa, na ba shi dama ya shiga lungu da sako cikin ƙasata ya je ya wazi. Kuma kun san lokacin fa ba wai alƙala ce kawai ba jangwarzo har daga Kano ana kawo mai haraji, daga Kano Kebbi suna kawowa, Konni suna kawowa, Doso suna kawowa, Maradi suna kawowa, duka daular gobir ce haccan. To amma sai kokarin sai ya bashi dama ko ina ya shiga yayi wa'azi. Shi yasa da ya fara wa'azin da ya shiga Zamfara sai da ya kusan shekara 2 bai dawo gida ba. Daga nan Dagel da ya shiga Zamfara shekara 2 yana wa'azi a can don shigar da mutane musulunci. Wannan shi yasa aka samu dama aka shiga lungu da sako aka yi wa'azi aka hada al'umma musulmai suka gane musulunci. Shi yasa daular Usmaniya har ta samu karfe da sarakunan da suka biyo baya gare shi wayanda ba musulmai ba da suka tashi yakin sa suka zo suka yake shi ba su samu nasara ba saboda Allah ya bashi nasara, saboda albarkar karantarwa tai da albarkar bawa jangurzo. Saboda gobirawa am sorry, idan kuna son darajar ku ta dagu ku rike bawa jangurzo, ku rike Yakubu, amma wallahi na fata da yunfa wallahi ina ga muku wannan. To bari ka jiya da yake cewa wa shukru yatabau ala qam'i kufarin alaina tajamma'u, yace walamma atau konkonge ma fihi afsadu bi harkin wa takhribin wa asarin taqatta'u. Yace lokacin da suka taso wa'annan sojojin yunfa za su je su yaki Shehu Usmanu, da suka iso konkonge ga ta nan kasar Gada, da suka zo wannan gurin malamai suka iske malamai Hausawa, amma tunda musulmai ne wallahi duk suka bi su suna da kisa, sai wanda Allah ya tsiratar ya gudu. Yace liyastasilul islam wal muslimina min biladihim wallahu fil fadli awsa'u. Yace sun yi wannan ne don su ruguza, su cire musulmai gaba ɗaya a kasar nan, su ruguza musulunci gaba ɗaya a kasar nan. Duk mai kira zuwa ga musulunci a gabayansa, musulunci a gabayansa, a koma kahirci, a koma bori, a koma shirka, duk a koma tsahi, shine kawai manuwarsu. Amma yace wallahi ba su iya ba, Allah bai bari, Allah bai ba su nasara ba, Allah bai ba su nasara ba. Wannan shine abun da ya faru. Saboda haka kira na a gare ku malaman Najeriya, wannan nukudar kuna ganin kamar cewa ta yanka, wallahi sai ya yanka ta, in dai Najeriya ta. Kudi ne inyamurai ke basu, kudi ne turawa ke basu. Saboda haka yanzu wancan da nake gaya muku wanda ya kira ni ta wayan nan, in ka kalle shi da kyau, ina son wata rana a haɗa ni da shi don Allah, in ko jarida da ke son haɗa ni da shi ta haɗa ni da shi wallahi, shi ma in ruguza shi. Ba ni ba sunna, bal naqdhibu bil haqqi alal batili fayyadmagu. Wannan mutumin wallahi ɗaukar nauyi ne suka tura shi Sudan, yaje yayo karatu. Na rantse da Allah mutumin in ka je na karatun larabci kai kaɗan ka ce mai jahili. Kirista ne amma da sunan musulmi, abin da ke cewa musulmi ne, amma in ka ji yadda yake sukar Shehu Usmanu dan Fodiyo da karantarwa Shehu Usmanu dan Fodiyo da irin yadda yake faɗin larabci, kai kaɗan ka ce mai jahili ne bai iya larabci ba, ƙaryata wallahi. To ku ko kuna na ana gaya muku ai an can jahilai ne ba a komawa ta kansu, kuna na ana raraka ko, wallahi sai an canye ku. Ba haka wallahi, jahili an kyale shi yana faɗin magana yau, ana cewa ƙaryata ya faɗi yau, gobe ya faɗi, wallahi wallahi yadda aka yi da shi, wallahi mutane yadda za su yi. Saboda wato shi da Adam in yana ji abu kullum sabawa zai yi da shi, har ya saba har ya iya. Domin a da na rantse da Allah da ba a tsammani a ce wai an samu wanda ke fitowa ya ce karantarwa Shehu Usman dan Fodiyo wai kabilanci ne yayi, ko ko a'a jihadin da yayi ta'addanci ne. Na rantse da Allah ban yi tsammanin da ana faɗi ne a ƙasar Hausa kuma a zauna lafiya ba. Amma yanzu gashi na ana faɗi ko? Gashi na ana faɗi. Kuma kai ba wai ta bidiyo ba, social media ba, da baki za ka haɗu da mutum ya faɗa ma wannan maganar. Kuna nan kun yi shiru kun kyale. Duk wani malamin da ka sani arewacin Najeriya nan,
domin duk kasaitarsa duk girmansa ko wace kungiya ka sani wallahi dukkaninsu suna karkashin karantarwa Shehu Usman dan Fodiyo ne, suna karkashinsa. Domin Shehu Usman dan Fodiyo darajar da Allah ya bashi irin wannan darajar ce da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kowa na cewa nashi ne, Yahudawa su ce Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci su ce Annabi Ibrahim nasu ne, mushrikai wanda ba su da addini su ce Annabi Ibrahim nasu ne, musulmai su ce Annabi Ibrahim nasu ne. To Shehu Usman dan Fodiyo haka ne. Yan izala Shehu Usman nasu ne, yan dariqa Shehu Usman nasu ne, hada yan shi'a haka suke faɗi, haka suke faɗi. Amma wa a tare da Shehu Usmanu wanda a tare da karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi a tare da Shehu Usmanu Hudiyu. Ina shaida muku wannan. To amma duk malaman nan na wa'annan kungiyoyi duka kowa ya ruhe baki ya shiru, ana ta kokarin a ruguza Shehu Usmanu, a ruguza karantarwar Shehu Usmanu, da ita kuke komai, da ita muke alfahari a kasar nan. Kun yi shiru suna ta faɗi suna cewa kabilanci ne, kuma abun har ya fara shiga. Yanzu ga sarakuna nan ana kora su, yanzu ni kare magana Dambar Dikko, an kori sarakuna, an kori Galadima, an kori magajin gari, an kori Basarake don yana da Fulatini. Yanzu manufar da ake so fa an kashe Dikko dan ba, an kashe shi, an kashe wancan yau to gada ne ma muna tare da shi. Shi ya basa shi aka ba sarautar ko? Shi dan Dikko da ba da to hadda basaraken zo an taba kawo mini, to shi ma an koro shi, duk an koro. To wannan da kuka an fara kauyuka yanzu haka ake so fa, so ake a ci gaba da tafiya sannu sai ka ji kai wata rana an ce ai an zo an kori sarki musulmi a Sokoto, an je an kori sarkin Kano, an kori sarkin Zaria. Wai da mi wai irin da'awan nan ta jahiliya. Sarakuna suna shiru sun kyale, malamai suna shiru sun kyale, yan siyasa suna shiru sun kyale, kuma wa'annan da ke koran sarakunan nan, wa'annan da ke kashe wa'annan Fulani na fa dukkan su ba makamai ne aka dauka aka ba su, kuma yan siyasa mu suka ba su makaman nan, yan siyasa mu su suka ba su wa'annan makaman. Za mu tsaya nan ai sallah ci gobe ya ishawa amma kai mutane na son lokacin sallah. Kiran da za mu yi anan na karshe, mai girma sarki yaƙi ya ce a tsaya a yi sallah, za mu tsaya mu yi sallah yanzu insha Allah. Kira da zan kira 'yan siyasa masu sayen makamai, ku ba 'yan sa kai fada kuka kulla tsakanin ƙabilun arewacin Najeriya. Malamai da ke shiru ana zubar da jininmu, hankalinku ya dawo, ku binciki wannan matsalar, ku bincike ta, a dakatar da zubar da jinin da ƙyan bandis ke yi, a dakatar da zubar da jinin da ƙyan sa kai ke yi. Cikin bayanin jini ya dan hudu ya ce idan malamai suka ga banna suka rike baki fa alaihi la'natullahi. Kaji sarkin yakin gaji ya ce cikin bayanul bida'i na Shehu Usman dan Fodiyo ya ce idan malamai taurarun zamani suka ga ana barna, ana zubar da jini, ana irin wannan barna, babu barna ta wuce wadda muke cikin ta a hali yanzu, suka yi shiru suka kyale, suka ce ai jahilai ne a kyale su, suka ce ai kaza ai su ma an taba su ne, na rantse da Allah zai iya gama su da musiba gaba daya. To ba maganan nan ta Shehu Usman dan Fodiyo ba tashi da ba ta Annabi Muhammad ke sallallahu alaihi wasallama, kuma ta Allah ce ma wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa. Ba duk lokacin da kun ga fitina ta bayyana kuka yi shiru kuka yale, wallahi bala'in ya zo duk zai game da ku ne. Saboda wannan bayanin muna faɗi ne har a cikin kwakwalwarmu, har a cikin zuciyarmu, muna gaya muku bala'i muke cikinsa. Wallahi malamai jagorore, wallahi ku hito ku yi magana, kuma wallahi ku taka ma wannan abin burkin. Na rantse da Allah malaman nan yau idan suka ce a dakatar da wannan zubar da jinin gaba daya, wallahi a bari a dawo a sulhunta, a zauna lafiya kasan nan, wallahi malam dole a yadda, kuma dole a za a karba. Na rantse da Allah, amma shirudin malamai wallahi yana kawo muna matsala, shirudin malamai yana kawo muna matsala, ya daure muna kai mamun. Wallahi yanzu gaban ku kuna ji malami ne fa Abakar Mada, malami ne, shine shugaban masar malamai a kungiyar Izala ta Kaduna, a Zamfara, a Gusau, cikin Gusau aka kama shi, aka je aka yanka shi. Wai yanka shi wa'anda gwamnan jiha ya ba su makamai, suka kama malami addini suka je suka yanka shi. Duka malaman Najeriya kun shiru kun kyale, sai an kama ku kuma an yanka halal. Wa subhanaka Allahumma bihamdik
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk